Shagalin aure mai ban mamaki wanda ya ba wa mutane da yawa mamaki, ba ma iya kaɗan mutanen gari ba har da sauran masarautu da suke arewa ko ma da in ce Najeriya gaba ɗaya. Musamman masarautu na arewan wanda suke masarautu ne majority na musulunci. To al'amarin ya ba su mamaki bisa faruwar wani al'amari na aurawa ɗan tsohon sarkin Kano wanda ya rasu wato marigayi Alhaji Dr. Ado Bayero. Na ɗaura mai aure rana ɗaya aka ɗaura mai auren mata biyu. Wannan al'amari dai babban al'amari ne wanda ya shiga tarihin da ba za a manta da shi ba. Domin abin da ya sa aka ce tarihin da ba za a manta da shi ba, yaro ne ƙarami wanda shekarunsa dudu ba su wuce shekara 22 ba. Daga majiya mai ƙarfi ma bai ƙarasa wannan shekaru ba. Ubangiji ya ba shi dama da ya auri mata biyu lokaci ɗaya. Abun bai sha saɓawa addini ba, tun da dama da biyun aka ce mu fara, sannan daga ƙarshe aka tafi har zuwa 4, daga ƙarshe kuma aka ce in ka ji tsoron ba za ka yi adalci ba sai ka yi ɗaya. To Ubangiji ya taimaki wannan yaro, duk da a yanzu mu ba za mu ce da shi yaro ba, don ya taka babban matsayin da kowa yake burin ya taka ko da guda ɗaya ce ya yi. Ubangiji ya albarkace shi da samun guda biyu lokaci ɗaya kamar yadda kuka ji. Wannan al'amari babban al'amari ne wanda babu wani ɗan basarake da a tarihi na ƙasar Hausa da muka ji ya auri mace biyu lokaci ɗaya sai a kansa. To wannan al'amari ya shiga cikin tarihin ƙasar Hausa, musamman jihar mu ta Kano. Wannan dai babban al'amari ne. Muna fatan idan yau kuka fara shigowa wannan tasha tamu, ka daure ka yi mana subscribing, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana liking da sharing da comment. Muna godiya.